Arabic da Hausa. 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 Ga tashar yan kallo. Arabic da Hausa. Arabic da Hausa. Arabic da Hausa. Arabic da Hausa. Bismillah walhamdulillah. Amincin Allah ya tabbata ga manzo annabin farko da na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Nasabarsa mai daraja alaihi salam shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗan Abdullah, ɗan Abdulmutallib, ɗan Hashim, ɗan Abdulmanaf, ɗan Qusayyu. Haka nasabarsa ta ci gaba har nasabarsa sallallahu alaihi wasallam ta haɗu da Ibrahim alaihi salam. Ibrahim Khalilur Rahman, Allah ya ce wattakhazallahu Ibrahim khalila. Ambatan annabi Ibrahim alaihi salam ya zo a Alƙur'ani 69. Allah ya ambaci Ibrahim alaihi salam sau 69 a cikin littafinsa. An aiko Ibrahim alaihi salam ƙasar Babila. Babila tsohon suna ne kanin tekuna biyu, a yanzu ita ce Iraki ta ƙasar Larabawa. Can aka aike shi alaihi salam. Ya fuskanci wahala da tsanani a lokacin aikensa. Farkon wanda ya fara ƙiyayya da shi shine babansa mai suna Azara, sai jama'arsa suka biyo baya. Allah ta'ala ya ce wa izqala ibrahimu la abihi azara atattakhizu asnaman aliha. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ƙoƙarin shiryar da mutanensa zuwa tafarkin gaskiya, amma suka ki, har ma suka kunna wuta gagaruma don su ƙona shi. Ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. A yayin da annabi Ibrahim yake a garinsa na Babila ya fuskanci matsi, sai ya yi hijira alaihi salam. Ya fita daga Babila ya koma Sham, Sham ƙasaitacciya ta Iraki. Ya je Sham a lokacin fari da yunwa mai tsanani, sai zaman ya gagare shi, ya nemi izinin Ubangijinsa da ya fita. Sai ya fita daga Sham. Ya fita daga Sham saboda bala'o'i a Babila da Sham, ya nufi ƙasar Masar. Masar a bar ƙauna, shi Masar ɗin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da alkhairan mutanenta a kan jin kansu. Cikin hadisin Imam Muslim rahimahullah, annabi Ibrahim ya isa Masar tare da matarsa Saratu alaihi salam, 'yar kawunsa. Annabi Ibrahim ya isa Masar, wadda a cikinta akwai wani azzalimi daga cikin azzalimai. Ya samu labarin zuwan annabi Ibrahim tare da matarsa, wadda aka siffanta masa kyawunta. Hakan ya sa masa sha'awa da ya kai mata hari, wa iyazu bil. Sai ya aiki sojojinsa da su kawo masa ita fadarsa. Ya so ya rike ta da nufin ya auka mata. Annabi Ibrahim ba shi da ta cewa akan haka, sai ya roƙi Ubangijinsa da ya kubutar da shi da iyalansa, ya kiyaye masa mutuncinta. Ita ma Saratu alaihi salam ta roƙi Ubangijinta da ya kiyaye mata mutuncinta, ya kare ta daga kaidinsa. Ya miƙe yana so ya taɓa ta, sai hannunsa ya makale, bai sami iko ba. Sai ya ce, ki roƙi Allah ya sake ni, na fasa taɓa ki. Sai ta roƙi Allah, hannun ya saki. Ya sake gwadawa, aka riƙe, ya kasa. Sai ya kira hadimansa ya ce da su, wannan ba mutum bace, shaiɗan ce kuka kawo mini, ku fita da ita. Ya ba ta kyautar Hajara alaihi salam ta zama baiwarta, hadimarta. Ya ba ta kyaututtuka. Allah ya kare ta daga kaidinsa da mutuncin annabinsa. Annabi Ibrahim da iyalansa sun gamu da sabuwar jarrabawa a ƙasar Masar. sai dai Allah ya kubutar da su, inda ya kare masa matarsa
da mutuncinta. Annabi Ibrahim ya fito daga Masar cikin aminci tare da matarsa Saratu, tsarkakakkiya mai tsafta daga wajen ubangidan Hajara alaihimussalam. Mutane sun yi fatan alkhairi da kyautar da ya basu a lokacin da suka yi riko da addininsu. Ya komo Sham alaihissalam. A ƙasar Sham babu abin da yake buri fiye da Allah ya bashi ɗa. Matarsa Saratu ba ta haifa masa ɗa ba. Saratu ta baiwa mijinta Ibrahim kyautar Hajara, ya ‘yanta ta, ya aure ta. Sai Allah ya arzurta annabi Ibrahim da ɗa na fari daga amaryarsa mai suna Hajara. Ɗan fari a wajen annabi Ibrahim shi ne Ismail alaihissalam. An ambaci Ismail alaihissalam a cikin Alƙur'ani sau 12. A wannan lokacin na doguwar tafiyar da aka shafe shekaru da dama a ƙasashe daban-daban, annabi Ibrahim ya gamu da masifu a Babila, sai ya samu mafita a Sham, ya sake gamuwa da su a Masar. A yanzu ya dawo Sham shi da matansa biyu tare da fuskantar sabuwar musiba. Ɗan da Allah ya arzurta annabi Ibrahim da shi shine Ismail daga amaryarsa Hajara. Kishi ya taso a tsakanin matansa. Ta yaya amarya za ta samu ɗa uwar gida ba ta haihu ba? Ba ta da ɗa. Akan haka kishi ya tashi. A nan ne al'amarin yake bayyana mana yanayin sunnar Allah ta jarrabawa. Jarrabawa al'amari ne ba makawa. Wannan fa annabi ne, badaɗin Allah, tare da haka aka jarabce shi, wanda gama garin mutane ya fi kamata a jarabta. Amma haka Allah ya sanya sunnar a rayuwa. Allah ya ce, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsana amala. Musiba tana aukuwa, tana kuma gushewa akan fasiki da salihin mumini, musulmi da kafiri. Dukkansu ana jarrabtar su da musiba. Me ya kamata bawa ya yi yayin da musiba ta same shi don ya kubuta? Amsar ita ce, aiki da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna Allah a cikin wadata, zai tuna da ku a yayin tsanani. Bawa ya yi tanadin guzuri na taƙawa har ya samu mafita. Tsayuwa akan bin Allah, riƙo da gaskiya da taƙawa zai sa a samu mafita a lokacin damuwa. Mutum yakan so ya yi kasuwanci ko wani aiki na kuɗi, sai ka ga wata jarrabawa ta same shi. Yayin da ya jure, ya yi ƙoƙarin neman mafita wajen neman arziki ta wasu hanyoyi. Ya yi daidai da samun jarrabawa a cikin gida na rashin biyayya daga ɗa ko rashin biyayya daga mata. Wannan ita ma jarrabawa ce. Ta yaya bawa zai kubuta daga irin waɗannan musibin? Ta yiwu ka ga mace ta gari mai kamewa da kiyaye dokokin Ubangijinta, amma an jarabce ta da miji fasiki mara kamun kai. Abinda bawa zai yi a lokacin masifu shine ka san Allah yayin wadata, ya tuna da kai a lokacin tsanani. Allah ta'ala ya ce, falaula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi. Annabi Yunus alaihi salam ya kasance mai bauta ga Allah. Wannan ya zama dalili na yaye masa kunci. Wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Musiba za ta auku akan bawa ba makawa, sai mu bibiyi hanyar tunkuɗe ta. Haka kuma jarrabawa dalili ce ta amsa addu'a. Yin addu'a da neman mafita a wajen Allah maɗaukaki, musamman ma da yake sakamakon jarrabawa bai taƙaita a nan duniya ba. Yana wanzuwa yayin mutuwa da shiga kabari da kuma ƙetare siradi. Ayyukan ibada da ake gabatarwa guzuri ne a lahira. Waɗannan ababen bukata ne da bawa zai yi guzuri. Allah ya ce, wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Don haka bawa ya arzuta kansa da guzuri na kyakkyawan ayyuka da imani da Allah da taqwa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Muhammad. Arabic da Hausa.
Arabic da Hausa. Ga tashar yan kallo. Arabic da Hausa. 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 Arabic da Hausa.